To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar jihar Yobe masu albarka. Yau mun tashi gari ya waye muna ta jin cece kuce daga bakunan al'umma ga wannan gwamnatin jihar Yobe. Gwamnati mai albarka a ƙarƙashin jagorancin Honorable Maimala Buni. To, alhamdulillahi al'umma kun yi ƙarancin fahimta akan manufar mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Maimala Buni. To, alhamdulillahi mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Maimala Buni mutum ne mai kwazo kuma mutum ne mai son ya ga ya ci da wannan jihar Yobe gaba. Kaɗan daga cikin manufarsa kyawawa shine ya farfaɗo da tattalin arziki ta jiha, kama daga kan kasuwanni, kama daga kan 'yan kasuwan karan kansu. Mai girma gwamnan jihar Yobe ya ba da kwazo, wannan kwazon nayin ne ya ba da himma wajen ya ga ya tabbatar da ya gina kasuwanni ta zamani don mu ci wannan romo na demokuraɗiyya. Mu koma kan gine-gine. Mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Maimala Buni don tabbatar da cewa muhallinmu ta dawo kamar muhallin kowace jiha, ya ba da dama ake gina gidaje na zamani kimanin guda 300 ko zuwa 3,000 da makamantansa. So wannan abu ne da zai tabbatar mana cewa da zamansa da rashin zamansa mu dai manufarmu yi mana ne, kuma Allah cikin ikonsa ya ba shi kwazon yi. Kasancewar baya nan ba shi bane koma bayanmu, me zai mana bai mana ba shine abin da ya kamata a ce mun yi magana kai, ba wai yana nan ko baya nan ba. Ku duba jihohi makota gare mu, gwamnoninsu suna nan amma har yanzu ba su samu cimma bukata kamar yadda mu muka cimma ba. Mai girma gwamnan jihar Yobe yana gina titina. Mai girma gwamnan jihar Yobe ku zo ku duba yana gina asibiti don inganta mana lafiyarmu. Mai girma gwamnan jihar Yobe ya ba da himma da kokari wajen ilimi. To mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Maimala Buni abin a sanya masa albarka ne, mu masa godiya a kowane lokaci, mu kyautata wa mutum zato na gari sai ubangiji ya kintsa shi wajen tabbatar mana ya mana abin da ya dace. Amma kace na ce akan baya zama ko yana zama, wannan ba shi bane. A baya muna korafe-korafen cewa gabashin Najeriya a ce North East muna da karancin manya-manyan ma'aikata wanda suke tarayya. To gashi yanzu Allah ya dubi kokenmu, ya fara tsintin mutane daga cikin jihohinmu, an fara ba su Senate President, ana ba su party chairman, ana ba su kaza-kaza. To wannan abun godiya ne, wannan dama ce da za ta bamu wajen a jawo al'ummarmu federal government su samu aiki mai kwari, kuma duk wata aiki sakamakon mutanenmu suna gurin, idan za a ba da kaso 10 mu ma za mu shiga ciki a ba mu kaso 10 a madadin wanda mu da ba ma ciki. To alhamdulillah al'umman jihar Yobe ku dan bani lokutan ku da hankalinku, zan bayyana muku abin da mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Maimala Buni ya inganta. Ku zo ku biyo ni dan ku gani. Bismillah.